Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai sauraro karkamanta kana tare da tashar labaran Hausa News. Karkamanta ka danna subscribe sannan sai ka danna alamun ƙararrawa. Ta hanyar haka ne kaɗai za a sanar da kai abin da yake faruwa. To jama'a, a jiya ne dai Lahadi inda Falasɗin da Isra'il suka yi ta fice na ce, ko in ce kace na ce, fice na ce da kuma kace na ce, inda suka yi burin suka ci gaba da tinkin wato faɗan zallar barin wutan da suke yi, inda ƙasar Amerika ta ba su tallafin kowanne igwa mai matakin ƙarfi ram 3,000 a tattare da ita, ta ba wa Falasɗin, ta ba wa Isra'il. To a ganinka me hakan yake nufi da ƙasar Amerika kenan? A can baya ta so iya Falasɗin ba ta bin Isra'ila, amma a yanzu da ta tashi raba igwa sai ta ba wa kowane ɓangare daga cikinsu, inda kuma kun san cewa Isra'ila suna da wani jirgi mai AI. Wannan jirgin mai AI ɗin ya samu nasarar shiga Falasɗin, ya kashe miliyoyin jama'a, yayin da Falasɗin suka fusata suka harbo wani babban makami wanda ya sauke gabaki ɗaya Gaza City. Wato Gaza City wani babban birni ne nan da yake cikin ƙasar, inda za mu ce capital ɗin ƙasar ne ma gaba ɗaya. Na san an ce capital, an san me ake nufi da capital. Inda suka harbo ya fata-fata da duk wani dogon gini da yake nan, wa iyaz billahi. Wannan barin wutan da ake yi a Isra'il da Falasɗin gaskiya ya taɓa tattalin arzikin kowace ƙasa daga cikinsu, inda kuma muka zanta da wasu mazauna can, yayin da suka ce suna yin gudun hijira ne. Mafiya yawancinsu mutane kamar 2,000 za su fito da niyyar yin gudun hijira, amma bai fi a samu mutum 3, 4, 5 su ne suka sha da ransu ba, saboda abin da yake faruwa barin wuta ake da wasu jirage masu sinadarai AI a jikinsu. Gashi kuma a kowane bullet da wannan jirgin yake saki yana amfani da TTG3C, wato wani acid ne mai ƙarfi wanda a yanzu idan da iya shi kaɗai za a zo a feshinsa yacce ake feshin maganin sauro unguwa iya wannan zai kashe miliyoyin jama'a. To kaga a kowane sinadarin abin da jirgin nan da zai wullo shi mai amfani da AI ɗin nan za a samu mutuwar iya mutane sama da 1,000. To iya haka ai an ƙwari ƙasa. Me amfanin yin yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa? Kuna sauraron wannan labaran ne daga tashar labaran Hausa News. Kada ku manta ku danna subscribe a tashar labaran Hausa News, sai ku danna alamun ƙararrawa. A iya tunaninka, kana tunanin Nijar da Najeriya za su iya aikata haka? No. A lokacin da ake ta zancen ECOWAS za ta durfafa wa Nijar, a lokacin da ake tsakiyar wato juyin mulki a ƙasar Nijar, bai kamata a ce a lokacin ƙasar da aka ce daga cikin Najeriya aka fitar da ita a ce an yaƙe ta ba. A lokacin tana mugun matuƙar buƙatar taimako a lokacin, amma saboda rashin hankali ko kuma gocewar lissafi na wasu manyan daga cikin ƙasar Najeriya suke tunanin a farmaki ƙasar Nijar. Ana wani zance za a tura ECOWAS. Binnan da kuke gani ba wai abu ne wanda ya kamata a ce an ɗibi soji an yi amfani da su ba. Babban abin da ya kamata a ce addu'a, ya kamata a ce 'yan ƙasa da kuma manya-manyan ƙasa sun taya ƙasar Nijar. Idan ba za ku iya ƙwatarta daga wannan juyin mulkin da take ciki ba, wato ku, to sai ku zuba ido ku yi addu'a ku gani. Amma a lokacin wannan sabon shugaban ƙasar namu wato Bola Ahmad Tinubu zance yake yi akan cewar kowane ɗan majalisa ya saka mai hannu domin ya tura manya-manyan sojojin da suke cikin Najeriya na sama da na ƙasa domin a je a yaƙi Nijar a cikin halin da take ciki yanzu. Me amfanin wannan? Sannan kuma akwai wani babban labari da muke tafi da shi a garin Sokoto a jiya. A yau Monday an shiga an farmake su, an yi fata-fata da mutane. Allah samu dace, abin dai ba kyau ba daɗi. Sannan ƙarin daɗin daɗawa, an tafi yajin aiki na wutan nefa, ba a san ranar da za su dawo ba.
amma dai ba a tunanin za su wuce sati 2. A garurukan da aka tafi yajin aiki ya hada da Kano, Kaduna, Zaria sun tafi yajin aiki da kuma wasu ragowar garuruwan. Wasu kuma suna nan suna ci gaba da shan wutar su kamar FCT dai da kuka sani, capital ɗin Najeriya. To kar ku manta ku danna subscribe sannan ku yi comment akan wannan labarin namu. Muna gode.